da shiru dangin magana su dai a gano aikin ku a kan. Aya a sanne da aiki Malam da musanni da aiki ribado. ka zama zaki Ka taro wasu masu farautar su ta wado. ka jefa miki Ka sha ƙarayin fasa taya ta windo. amma kamaki Aikin da kake maka sani dan ribado. ka cika aiki Dan ta'adda da kai masa mulki ribado. ka zama Messi Ka dakushe duk wani aikin Ronaldo. Lamine wa Messi Idan mu da Alhaji Malam ribado. a samu sosi Samin yi watanda da bola gidan sabunta tsaro ribado. mazan yaki jumuro sulken yakin ka ciro Ribado. kudin da arewa taro Ribado. kure sai itin ka haro Ribado. kashin gwiwa riba da kashin gwiwa Mai gaskiya. zubar ziwa riba da zubar ziwa Mai gaskiya. ka tantanwa ka saka su ka tantanwa Mai gaskiya. yau ina gungun barai Ribado. suna ta gudun tare Ribado. kwasan gane sarai Ribado. da kashe sai tigare Ribado. kashe mugu riba da kashe mugu rus da sun wace dukan ayi sun kare faras kake sama ka taushe su gas da akwai tayin zuwa gaba ka kare su tas dodon yan ta'adda NSA. mai karfin kurada NSA. na diya abu sanda NSA. yawa da tsada NSA. Allah ne ya yarda NSA. ko ka abuwa da ko da ta aburin da sababacin nan in biyar da ya doya ayi huda dan kowa ya shaida kama igalkiya malan nahu mai zance daya baya wariya malan nahu balle tankiya gashi da juriya gauza ke fitar san safiya ga hakurin zama malan nahu gashi da yafiya mai taka yankiya malan nahu masu gaba daya ga dodo a fada musu ga dodo da kan maza shakwando malan nahu zaki kafa mangaza me ku kwanto ku fada masa gafa maza jiran maza aiki ya samu masu shi tabbas ba sa kyale gunagunin cikas so gasu suke cikin kokas malan noma su kwarjini yokas yan sanda na hada da diyas sojoji ma suna cikin harkas suna yin batun civil defense OS EFCC kuna ganin IS ICPC suna cikin lawyers mai takaka ku ce mai takaka gigita su a sabon da kuka in sun tuba amma hanci tubuka harbi harka ruwa dangin wanka tarwatsa su riba da a tarwatsa su murkushe su riba da a murkushe su a tankwara su riba da a tankwara su maganar ta so magana mutane za su tuna shirin kago magana yana kawo fitina shi kasar yanzu ya gina magana ɗaya babu kwana ina san za a rina ga marayi sun risina wasu ma sun karya kwana wasu sun yi shiru kutuna da damu da wuta riba da a basu wuta a sassanta da sanin mu a san mafita da shige da fita riba da a inganta da ku aka fafata yan ta'adda garin wauta suka yaƙi a sulhunta kaɗan muka karanta abin aka sirrinta ku biyo na mu yayata yau ka tallaka biyu da shi da yaransa ga mai so laka talla abu wanda ya masa sallah ga dan ma maka talla ga dan jiji ka talla da ka talla dan mamudu an cika masa mudu da ka talla mai yare rayuwarsa ta kare mai taguwa mai galma lahira suka kowa sun wuce baki
sami naka Habu Sani Ibrahim Umar godiya da Habu Sani a Musa Umar Shehu Salil Jana bari yalo na birnin Gwari a Sandar Bado mutan tunawar Bado gafar Bado malan Nuhur Bado baba ka zama gandu ko kuke da Hausa da Kano riba da mazan fama tun sun ka shigo koma ya kai su makarama abun da hannun dama masu girin-girin ta yi mai kasa su birin-birin yan fasa tangaran gashi yau ba sa da faran-faran ja gaba da riba da kalar rodin ayyukan karan kayi na safiya kuma ka ruda su zakar daren mai magana daya malam mai magana daya mai ayi gaskiya malam mai ayi gaskiya ka zama karkiya rike yanta da haniya sai ta tsaro gwanin yankan ta tsaro riba da katanga tashi da su idan san masu su lallaba wasu budanga maraba da su idan sun tuba su zo a ba su mahanga idan suka ja dole mu barka da su su je su ci juga jagora na gaske mai yi yanke take biwa mai jigage mai kare marage karbar koke-koke kai ke sasu yanke babbar fitila mai kore bula karya kowala yau ku ne bila jure da budala shawarar rasuwaju ku kuka riki kambu ka fi son kaga kumbu don mutunta sayambu bankaro ka fasa sansanin makiya sun buya ke zuwa mu duka mun gwada maka goyon baya haka ne malam Nuhu riba da kai kake gwada halin manya mu je zuwa tafi ina su dan kadabi mun aje wa kafi da kai ake sharabi ilahu ya yi ladabi ga mai gidan gawa san mai kamar kawa ba wai gaskiyar kawa ba wai kwajanin kawa ba ma juriyar kawa ba za ban tabo shi wa kishi na kasa gawa san da ba kasa gawa haɗin kai kar a rarraba raya kasa mu je gaba waye bai yabe kawa kan aiki na ci gaba na ta gidan gaba ne zai a tsaro ne da maza aikin ku daban na ce gidan gaba ne zai a tsaro maza aikin ku daban riba da shiru dangin magana sai dai ya gano aikin kakar ne da maza aikin ku daban baka mu kira Allah adin sarkin da yau kazuka da kuma sarkin da yau doki da kare ko sun haɗa an bambanta kama kai ne kai ya mana dan Mahamudu riba da ya zama